idan kana so ka gane cewa shin ba wahabi dan izala yana son annabi ko baya son annabi, to ka tambaye shi kamar haka. Da farko dai ka fara tambayen shi, wai kana son annabi? Zai ce maka ina son annabi. Sai ka ce mishi, annabi ya fi ka? Zai ce maka ai annabi ma ya fi kowa. Masha Allah. Sai ka ce mai to za ka iya ba da ranka don kare annabi? Zai ce maka kwarai, zan iya. Sai kuma ka sake tambayen shi, to za ka iya ba da ranka don kare mutuncin annabi? Zai ce maka kwarai, shi ma zai iya. To ka tambaye shi dai har wa yau, za ka iya ba da ranka don kare mutuncin suturar annabi? Suturar annabi in ka ga wani na so ya wulakanta ta ya tozarta ta, za ka iya ba da ranka don karewa? Zai ce maka ya ce to za ka iya ba da ranka don kare mutuncin takalmin annabi? Zai ce maka shi ma zan iya. To amma duk wannan amsa in kana so ka gane ƙarya yake yi ko da gaske ne, to ka ce mai takalmin annabi ya fi kowa. Nan kuma da kansa zai ce maka ƙarya ne. To wai me yake nufi kenan? Ya ce tabbas takalmin annabi shi zai iya ba da ransa don kare mutuncin wannan takalmi. Ashe kenan akwai abin da ya fi rai na ɗan adam a tattare da shi? Yana nufin kenan takalmin da za ka ba ma wannan ran naka ya fi ranka muhimmanci. To amma kuma in ka ce mishi takalmin annabi na fi kowa, sai ya ce maka ƙarya ne, ina aya ina hadisi. Ɗan izala kenan. Allah shi kyauta. Hayya rijal hayya rijal